Wasu suna cewa har yanzu ba a samu nasarar magance matsalolin rashin tsaro da ake fama da shi ba, musamman ma a jihohin da suke kusa da mu, kamar su Borno, Yobe, Adamawa. Su a can jihohin da ake wannan ta'asa, wato da Borno, da Yobe, da Adamawa yawanci su sun sani, sun gani cewa ana samun nasara. Gashi kasuwancin Kano ya yanke, ko meye dalilin da ya jawo yankewar kasuwancin? Saboda kashe mutane da ake yi har a cikin Maiduguri, da kuma tsare hanya tsakanin Damaturu zuwa Maiduguri zuwa haccan bakin tafkin Chadi. Saboda haka su waɗanda suke wurin sun san ana samun nasara. Sai dai kuma gashi ana samun wannan nasara, amma sai ka ji ana kai hari na ƙunar baƙin wake a can da kuma can. Abin kamar yana nema yayi yawa. Kana ganin cewar wannan yunkurin shi kanshi zai iya kawo ƙarshen wannan harin na ƙunar baƙin wake? To, tunda su 'yan Boko Haram suka ce su suna mubaya'a ga wasu waɗanda ake kira ISIS, wato manyan 'yan ta'adda wanda suka fito daga gabas ta tsakiya, waɗanda kuɗi ba su yi masu kaɗan ba, kuma waɗanda aka juye makai su rika kashe mutane ba a kaɗan ba, wanda ka san kamar su al-Shabab na wajen Somalia da al-Qaida. To babban tashin hankali shine wato yadda suke juye ma yara ƙanana kai, ko matasa, mata da maza, su je cikin masallatai da jami'o'i da kasuwanni da tashoshin mota, su ɗana wannan bam, su fantsama kansu, su kashe mutane.